za su je ba kyashi. Amarya ga ango shi sokinan mutum biyu ne, Adamulle ne ango mai sasaf nake komawa. Khadija ta damke angon ki kada ki saka shi jinya, Khadija ta miki shaida tabbas kina da tarbiyya. Adamulle kai sa'a hadiya mai halin manya, nace babu jayayya kowa ya ganku ya ga masoya. Adamulle ka zama tauraro ko cikin dabo na mazaje, rabbi kin gamshi kusa ne ba gayyatar su kudaje. Yau biki a gidan manya ba maganar yamma, Adamu gulbi ne ke tare ka zai wala. Ai Khadija kin sa'a Adam ke shi kin ji dan Allah, Adamulle jirgi ne bai dan uwa ya daushi kanta. Ai maza mutanen mu sai da ku muke namu, in ba ku dai ba mu na Bawalle ke waka da ni da dubun masoya ga Adamulle mai mata uku karshen tika tika tik ne. Ai aikin na manya ne mata gare shi karshe ne. Khadija amarya kallon ki ya fi zinari, murmushi take fara a kware kin sako maza buri. Kai kaiya ta kare, Khadija gidan ta tare, masu hasara ku ta yi, Adamulle ya zarce ku, ɗan bakin ciki ku ta yi, Adamulle ya zarce ku. Adamulle ga ɗan sako in baka shawara yaya ana, rike ta muryar ka komai take bukata kai mace da shahadi sitira, komai take bukata kai mata. Ta ma laifi ka sani hakuri ka ɗau yayana, duniya labari yayi wata rana ba mu ne. Khadija amarya ke ma ga shawara kalilan gunki, komai in ya kawo miki ta ɗauki hakuri ba gaba, lokacin ku ne manyan mata. Hajara ai lafiyar kilau zauna yaya ta Hajara, ai ba a ja da ku kuma a ji shiru. Hajara sai kan kika na kibar su gida, Hajiya Hajara. Ai na ji babba ya dare yaro ko ina, zauna uwar gida matar Adam. Hajara Sharifa mace ta biyu ke ma a gaida mazajen fama, Adamulle na kaunar ki a rai kware haka ne ma. Ai lokacin ku kun sha tare da shi kware haka ne, ai lafazin ki na sanya ya ji daɗi kware haka ne. Ai lafiyar ki lau zauna yaya ta Sharifa, za ni sa abokai ne su ma ai sun taya murna. Na jirgi baban mota, jirgi na karufan kai ina gwani a saman jirgi, jirgi na karufan sarari ga kara gudun doki asman jirgi. Adamulle na gaida ka kware ina wagoni na, Muhammadu tilasa kai ma in saka a baiti. Dan gari na barewa wallahi kaji dan halaji, Adamulle na gaida ka kware ango na Sharifa. Sai amana ta dan gasa ka garki, nawa ku a aiki, nawa ku a nera, nawa ku a harka, na yaba ka gwani na. Ƴaƴan Adamu zan sanya a dole in musu barka, na sai fullahi daga Adamu zan sa na yi maka barka yau bikin babunka. Sani sai tilas Habibu in maka barka, wurin babanka Adamulle ɗan mai sasaf muna taya murna. Amira da Amira a yau bikin babunku kuna taya murna. Kannan ango ai dole in maku barka, Abdul Hadi kai ma ne maka barka, Abdul Malik kai ma ne maka barka. Kanan Adamu ne mai zamani gaishe ka, na yayar ango ai dole in mata barka. Zan yaba Maryam, Maryam na yaba Maryam, Allah ya ja kwanaki Maryama. Sai mamar Adamulle zan ma barka, mama mu Aisha Allah ya ja kwananku. Ne muku barka Habibu kuma na ƙara, na Bawalle ne mai zamani na gode, na gode. Manager de la famille 5 Tolls on the mix.